masarautar zakin zakuna zan gaida, masu haɗin kai ba sa gin junansu. Gurin ne da shahara yi wa zarra, alishwatila zai yi masa baituka, sun yi min alkhairi bai ci na ɓoye zance ba. Masarautar zakin zakuna zan yi mai bona, shi gurbi ne da ya dace da mutanen alfarma, sun haɗe kai ba su saba da faɗa ko kyashi ba. Masarautar zakin zakuna zan yi mai bona, shi gurbi ne da ya dace da mutanen alfarma, sun haɗe kai ba su saba da faɗa ko kyashi ba. Masarautar zakin zakuna zan yi mai bona, shi gurbi ne da ya dace da mutanen alfarma, alisha zai musu waka maganar yan koyo. Ni masanin sirri Allah ku kamar sa'a, a gurin ne ba ni na zama mai da'a. Ya cikin dukkan hukuncin ka da ke bai'a, ka nufanci gaba ko da makina bai so ba. Masarautar zakin zakuna zan yi mai bona, shi gurbi ne da ya dace da mutanen alfarma, sun haɗe kai ba su saba da faɗa ko kyashi ba. Yayi salati Allah gun mafakar bawa, wanda ya zarce kowa a fagen kawa. Na Khadija ta soyayyarsa da kewawa, makina sa ba zai taba hango daidai ba. Masarautar zakin zakuna zan yi mai bona, shi gurbi ne da ya dace da mutanen alfarma, sun haɗe kai ba su saba da faɗa ko kyashi ba. Ni masarautar zakin zakuna zan gaida, masu alkhairi baiti na suna yada, dole in furta domin naga an shaida. Ita silar Abubakar zakin zakuna ba waye ba. Masarautar zakin zakuna zan yi mai bona, shi gurbi ne da ya dace da mutanen alfarma, sun haɗe kai ba su saba da faɗa ko kyashi ba. Ni masu haɗin kai so ba su da bambanci, kuma sun saba su sun iya adalci. Tafiya ta su san ba su da lalace, dole ne yin musu waka yanzu na saɗan ba. Masarautar zakin zakuna zan yi mai bona, shi gurbi ne da ya dace da mutanen alfarma, sun haɗe kai ba su saba da faɗa ko kyashi ba. Da gurba da mini ne yanzu zan fara, ya Abubakar zakin zakuna na dora, ya ungon Maryam gimbiya mai kyan sura, Abubakar zakin zakuna bai ɗan wasa ba. Masarautar zakin zakuna zan yi mai bona, shi gurbi ne da ya dace da mutanen alfarma, sun haɗe kai ba su saba da faɗa ko kyashi ba. Ibrahim ɗan gata zan gaishe shi, yayan Aisha shasara mai kishi, Abdullahi ga kwana ya ba halin shi, na masoya ni ba zai yi na mance kauna ba. Masarautar zakin zakuna zan yi mai bona, shi gurbi ne da ya dace da mutanen alfarma, sun haɗe kai ba su saba da faɗa ko kyashi ba. Ya Ahmad mai zamani na gaishe ka, Ahmad mai zamani ga sunanka, Aisha Maya yar Saudi ya gaishe ke, Aisha Maya na san ki ba zan yi rufewa ba. Masarautar zakin zakuna zan yi mai bona, shi gurbi ne da ya dace da mutanen alfarma, sun haɗe kai ba su saba da faɗa ko kyashi ba. Ni Maryam sarauniya dole na gaishe ki, sarauniyar masoyan Alisha ta Saudiya, sai Fatima zakan ya ga sunan ki, ya gurba da mini ke ma halin ki akwai girma. Masarautar zakin zakuna zan yi mai bona, shi gurbi ne da ya dace da mutanen alfarma, sun haɗe kai ba su saba da faɗa ko kyashi ba. Sauran yan gurb na yaba halin ku, Hamza an gwamira dole na gaishe ka, Tarzini babbar yarinya Saudiya, Tarzini tilas in yi miki baitin alfarma. Masarautar zakin zakuna zan yi mai bona, shi gurbi ne da ya dace da mutanen alfarma, sun haɗe kai ba su saba da faɗa ko kyashi ba. Risko dan fulani na gaishe ka, lallai dukan buzaye na yaba
halinka yayi